ƙadirin wa muridin wa alamun wahayya. Ina na baraska na'am bosho ya aka yi ka shirya ko baka shirya ba to zan za mu tafi Zaria za mu tafi Alhaji Sani Sha'aban nawa shi aka yi wa bardan Kebbi. alhamdulillah Allahu akbar Alhaji Sani Sha'aban dan buran dan Zazzau yanzu shi aka yi wa sabon bardan Kebbi can jihar Nasarawa state kafin ya Musa masha Allah. Allahu akbar kaga shi kenan To shi aka yi wa shi ne nake son mu je gaisuwa mukami sama mukami kasa DPO da gwaiwa ha ga DPO da gwawo. iman kaga ai nauyi sama nauyi kasa kaga wannan ya karu an tsora ƙwarya a gurbinta A kwarai kuwa dan je fit sai ragaza wallahi bawan Allah nan mai martaba Allah ya ji kan mai martaba Shehu Idris na da kansa ya tara mu ya ce ina na buraska da bosho muka ce gamu ina wakilai muka ce gamu ya ce Sani Sha'aban dan buran dan Zazzau ɗana ne dan halak ku bi shi sau da kafa yau kuma kaga mai martaba sarkin Kebbi shi ma ya jaddada irin wannan cewar Sani Sha'aban ɗansa ne shine bardan Kebbi barde fa dan sarki shine barde kaga shi dan mai martaba ne sarkin Kebbi Sani Sha'aban balaraban matashi Allahu akbar wannan mutum da yanda ya dafe jihar Kaduna yi mata gwamna al'umma za su kula kai Sani Sha'aban nan buran Zazzau Sani Sha'aban bardan Kebbi ya bardan Kebbi ya Musa ne ya bardan Kebbi ya wannan